Siyasa tamu, arewa tamu. Rashin ci gaba ma ba sai an ƙarasa ba. Duk abin da za mu yi, mu riƙa yi wa kanmu adalci. Duk wani arziki da ke faɗin duniyan nan, Allah ya mana shi a arewa. To amma me yasa ake kallon mu a matsayin cima zaune? Shin masu ilimi, attajirai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa su ne ba mu da su? Amsar dai kowa ya sani don muna da su. Sai dai kawai mun rasa masu kishin arewa. Karatun dai a fili yake. Za ka ga mutumin kirki mai son kyautatawa al'umma. Za ka ga ya shiga siyasa da kyakkyawan manufa. Amma yana cin zaɓe sai kuma ya manta da al'ummar da suka zaɓe shi. Duk da ba a tare an zama ɗaya ba. Amma masu gazawan sun fi masu ƙoƙarin yin yawa. K1, Kannywood Women Association of Nigeria na kira ga 'yan siyasa a kyautatawa al'umma.